sabon alƙawari. Book of John, chapter 16, verse number 12 to 14. I have yet many things to say unto you. Har yanzu ina da abubuwa da yawa da nake so zan gaya muku. But ye cannot bear them now. Amma yanzu ba za ku iya ɗaukar su ba. Howbeit, when he is the spirit of truth is come, ko da yake lokacin da shi ruhin gaskiya ya zo, he will guide you into all truth. Zai shirye da ku cikin dukkanin gaskiya. For he shall not speak of himself, domin shi ba maganar kansa yake ba. Whatsoever he shall hear, that shall he speak unto you. Sai dai duk abin da ya ji daga Allah shi ne abin da zai faɗa. And he will show you things to come. Kuma zai nuna muku abubuwan da za su zo. And for he will show you the judgment to come. Kuma shi ne wanda zai nuna muku hukunce-hukuncen da za a yi a ranar alkiyama. For he shall glorify me. Kuma zai gode mu, ma'ana zai yabe ni cikin abubuwan da zai zo da su. For he shall receive of mine. Kuma shi ne zai karɓi nawa, ma'ana zai karɓi zuciyata, zai karɓi labaraina. And he show it unto you. Kuma zai nuna muku su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne wannan. Ya bayyana labari a game da Annabi Isa na gaskiya wanda dukkan mu musulman duniya ba mu san Annabi Isa ba sai ta dalilin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin Alkur'ani sura ta 19 sunanta sura Maryam, ma'ana chapter Mary. A cikin Christian Bible ba su da sura mai suna Mary kamar yadda mu musulmai muke da ita. Imagine a cikin Alkur'ani ba mu da chapter mai sunan Nana Amina, sunan mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma dubi, Allah ya ɗauko mace daga bani Isra'ila, ya ce ya zaɓe ta. A cikin Alkur'ani ita ce Mother Mary. Joined me Imran Ashir Sharif in my journey. Jirgin Nuhu volume 3. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the mercy to humanity.